Assalamu alaikum, sunana yan bashi mai Hausa Tech TV. Barkanmu da zuwa Hausa Tech TV. A darasinmu na yau za ku koyi wani abu mai matuƙar muhimmanci da za ka iya yi da wayanka na Android. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu shiga daga ciki. To, yayin da aka baka assignment a makaranta ko kana so ka rubuta project ko wasu abubuwa kuma kana so ka yi da kanka, abin da za ka fara yi shine za ka shiga Play Store, wato wajen da ake sauke applications na wayan Android. Idan ka hau za ka zo wajen search sai ka rubuta sunan app ɗin, wato WPS Office. Idan kai searching app ɗin zai baka shi, gashi shine a nan, sai ka installing ɗinsa. Ni already na installing, bari na updating nasa saboda in samu sabon abubuwa da aka yi masa. To yana da ɗan nauyi application ɗin, kamar yadda za ku ga wannan yana da kusan mega 40. Sai ka sauke shi akan wayanka. Da yawa wasu wayoyin Android ɗin masu kan zo da shi, amma idan wayanka bata da shi sai ka yi amfani da daman nan ka hau Play Store ka downloading ɗin application ɗin. To sai ka jira application ɗin idan ya gama downloading ya installing akan wayan naka, sai ka fita daga wato Play Store ɗin kenan. To abinda za ka yi yanzu sai ka shiga browser ka. Idan an baka question ne akan wani abu da za ka yi downloading, an baka wato tambayanka akan abin da za ka yi assignment ɗin akai, sai ka zo kan wajen searching a Google sai ka rubuta tambayan naka, kamar misali law of trust. PD in Nigeria. To yayin da ka samu abin nan ka shiga cikin, kamar misali wannan shine abin da kake nema, ka karanta ka ga duk bayanan da yake nan wajen ko kuma wani bangare daga ciki zai maka amfani a assignment ɗin. To abin da za ka yi shine sai ka taɓa kan daidai yadda kake so ka fara, ka danne shi, zai baka wannan alama na wani kalar rubutu da kuma wasu wato manyan ɗigo guda biyu. To sai ka kama ɗigo na gefen dama sai ka taɓa shi taɓa kansa, sai ka ja shi, za ka ga rubutun yana canja kala, shine ake kira da highlighting. Sai ka ta jinsa har zuwa daidai yanda kake so ka kwafa na rubutun. Wato kamar misali zan kwafi, in duka za ka kwafa sai ka ja shi har ƙasa, har zuwa ƙarshen rubutun, misali zuwa nan. To idan ka gama ya baka wannan kala, to za ka ga wannan wasu options sun fito maka a daidai ƙarshen wajen rubutun. Za ka ga akwai copy na farko, akwai share, akwai select all, akwai web search. Sai ka zo ka danna na farkon nan copy. To shine yanzu ka kwafe shi, sai ka fita daga browser naka, sai ka je ka shiga wani application da kai downloading, wato WPS akan wayan naka, sai ka buɗe shi, shine a nan. Sai ka danna agree wannan, sai ka danna a can sama wajen da saman hannun damanka, sai ka danna skip. To zai nuno maka wannan waje. To idan kana so ka fara kai wato ajiye rubutun da ka ɗauko shi daga wato kan internet ɗin, kamar nan da kuke gani wasu ayyuka ne da na fara na saving ɗinsu. To za ka zo ta ƙasan nan wajen alaman plus na gefen hannunka na dama ta ƙasa, sai ka taɓa shi. To abin da zai nuno maka wannan abubuwa, sai ka taɓa na farkon nan, shine document. Idan ka taɓa shi sai ka zo kan wannan nan wajen
wato wajen alaman plus zaka fara sabo kenan, sai ka taɓa. To zai buɗe maka nan wajen rubutu ne. To abin da zaka fara yi idan kana so ka saka wato tambayan da aka maka a sama kaman heading kenan, sai ka zo misali sai ka rubuta law of trust in Nigeria. To wannan kamar misali ka heading da kana so ya girma da wato bold, sai ka tura shi ya koma tsakiya misali. Kana so ka mai da su manya, sai ka taɓa shi ka saka select all. Ka saka select all sai ka zo kan B da yake saman B ga ta a ƙasan nan, sai ka taɓa. Shine rubutun da aka ga ya ɗan yi duhu, sannan sai ka sauko ƙasa, sai ka danne kan screen ɗin har sai ya baka wannan option guda uku. Akwai select all, akwai paste. Idan ka danna paste na ukun, to duk rubutun da ka ɗauko su a internet ɗin nan zaka ga ya hau ƙasa. To haka zaka yi ta yi, zaka sake yin minimizing, sai ka koma kan internet ɗin, sai ka sake searching wani guri misali wannan iya abin da kake so a nan ka samu, sai ka koma wani wajen daban misali kamar nan. Nan ma misali ka samu abin da kake so a bari ya gama loading. Misali nan ma ka samu kamar wannan da kuke gani, shi documents ne, zaka iya ɗauko shi gaba ɗaya ma ka yi amfani da shi. Idan kuma kana so ka ɗauki kaɗan daga cikinsa ne, sai ka danne shi ma, sai ka kwafi rubutun da kake so ka kwafa, sai ka danna wato alaman da yake baka na copy, sai ka sake komawa wato cikin yanda ka fara rubutu wato WPS ɗinka, sai ka paste. Idan ka gama kana so ka yi saving, sai ka taɓa sama alaman nan da ke sama, zai kai ka wajen da za ka yi saving. In ka rubuta masa sunan da kake so, sai ka danna save. In ya nuno maka wannan abin yana so ka yi login, sai ka taɓa saman nan letter da yake saman nan. To sai ka zaɓi yanda kake so ka yi saving ɗin sa, akan memory ka ne, in akan phone ɗinka ne sai ka taɓa, sai ka nemi folder da kake so ka yi saving ɗinsa. Idan ka nemi folder da kake so ka yi saving ɗinsa, sai ka danna save. Shikenan zai yi loading. To yanzu ya riga ya yi saving. Duk sanda kake so ka buɗe shi sai ka koma, kana shigowa ciki zaka ga yana cikin jerin ayyukan da ka fara. Misali ka fita ka dawo cikin WPS, sai ka ga shi a sama, wato shine kai. In ma baka gan shi a sama ba, maybe ka yi wasu bayansa, ka gan shi a cikin jerin layin nan da wato wannan duk wanda ka fara aiki a kansu ne. To wannan shine yanda zaka rubuta assignment da kanka. Idan ka gama sai ka je wurin masu kwamfuta, sai ka tura musu a kwamfutan su, sai su maka printing. In ma akwai wani gyare-gyare da su dan maka, kaga ka rage wa kashe kuɗi da zaka yi, sai su dan maka sannan su cire maka shi. To da fatan kun karu da wasu sabon abubuwa da kuma yanda za ka yi amfani da wayanka cikin sauki ba tare da ka buƙaci kwamfuta ba ko ka buƙaci wani ya taimaka ma ba, ka yi da kanka. Saboda haka ai subscribing a channel ɗin nan kai baƙo ne, sannan akwai duba bidiyoyin da na yi baya na ilmummuka da yawa akan wayan Android domin ku karu kuma ka taimaka wa wasu kai ma. Da fatan da ku yi liking bidiyon, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta kuma ku yi sharing bidiyon nan ga abokanku domin su ma su karu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sunana Bash daga Hausa Tech TV. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.